اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى أن تجعل أسيواج بولا أحمد تنب رئيس نيجيريا بقدرتك. نسيت أتيكم فا الحاج أتيق أبو بكر ubanka kai makareci ne ƙarya kake. Assalamu alaikum. To yan uwa, kamar yanda kowa ya ga nayi title da wannan bidiyon da ne da YouTube, duk wanda suke bibiya ta baya da kaman wata 4-5 in za su iya tunawa, nayi tagin din wannan addu'ar da Sheikh Ahmad Suleiman yayi akan Atiku. Ku dan yi shiru ku tuna, duk wanda yake bibiyar bidiyo na zai tuno. Nayi magana cikin hikima wacce nake cewa iya daga cikin abin da yake zuwa da malamai kima, yake zuban musu da mutunci kwaɗayi a wannan lokacin. Kuma a lokacin na ce ni dan izala ne, kuma malam Ahmad Suleiman iya cikin malamai na da nake girmamawa, dan Allah ya girmama shi ya bashi Qur'ani, sai dai in hiya wulakantar da kansa. Da yawa na yi maganganu wanda in ba ku manta ba, wasu a lokacin sun yi wa abin mummunar fahimta, kai Abu Salma har da malaman ma ka zo kansu kaza kaza. To yanzu addu'an nan iri ɗaya ce, ya ce Allahumma ja'al Asuwaji Bola Ahmad Tinubu ra'isa Najeriya, bi ma'ana da Hausa Allah ka sanya Atiku abun nan Asuwaji Ahmad Bola Tinubu, Allah ka sanya shi ya zama shugaban ƙasa. Waccan addu'an ma da yawa Atiku ya ce Allahumma ja'al Atika Abubakar ra'isa Najeriya. To Najeriya guda nawa ce? Wace yake roƙarwa Tinubu? Wace yake roƙarwa Atiku? Yaya za ka zargi da cewa kwaɗayi ne wannan da neman duniya da zubar da mutuncin malamai, wani ya ce wai ka yi ƙwalibaranci malami? Dole sai ka girmama kanka, ka mutunta kanka, sannan za a mutunta ka. Saboda haka na faɗa dama, na ce duk malamin da a bana kaga ya fito ba magana ya akan a zaɓi Kwankwasa ba, to billahi la ilaha illa huwa, ko baka ce duka ba, kaso 90 na wanda za su yi haka kwaɗayi ne da biyan buƙatar su, kuma gashi yanzu biyan buƙatar ya fito fili.